Allah, la ilaha illallah, Allah Allah Allah, Allah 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 Allah. Da kai zan fara ya mai rayawa da kashewa, budewa da rufewa, ka nufe ni in kara iyawa, dan kuma ake masoyi gairar kalke abun wakewa. Mulkin ka da daɗi Allah, tuba bayan sabo, karba bayan roko, yau ma zan kai sako. Ka tsaya mun Allah har in yi in gama ba sako. Gidan da salati yayi ta kwaranya babu tsayawa, wanda baya gazawa, budewa, farkon farawa a faru kuma ƙarshen kullewa. Ali da sabai rabu na roƙo a saka su, har wali ya sa su, ba makin dukkan su, waɗanda ba sa san sa a radin Allah ba mu ba su. Tunjin ma tunjin umma biha ƙarshen zance, yake ta da na kwance, sakare ya yi dace, to ga na sharifai umma tsayan fi karfin rance. Ku taho Tijjani ya layin mu, Ahmadu jagoran mu, jirgin kwashe mu, za mu rayu da Ahmadu har ran gobe da Ahmadu za mu. Na faɗa ku faɗa musu gausi ne ɗaya ba a daɗa shi, masu yabo su yaba shi, makiya suna zagin shi, kowa na aikinsa ashe gausi kai ne ka saka shi. Hasken rana ya bayyana tafi bai karewa, a zan yabunawa, kuma ƙara gamewa. Gaisuwa kun Shehu Muhammadu tilasin miƙawa, ku taho mu cira sama yau ɗin ma Allah ya yarda. Furen ya yi huda, ga biro da takarda, na sharifai kare ya bawa kwanin da faɗarsa na yarda. Assalamu alaika jagoran janja da baƙaƙe, ya mai kyawawan sulke, ni ne zan mawake. Na yi sallama amsa mun inda sautin katake, amsa sallama ta annabi ruhi na yayi sanyi. Na sai tsuma nake yi, a yaban da nake yi, na ci burin in birge ka annabi to ya zan yi. Sannu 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 annabi na ce sannu, na kuma cewa sannu, dan kallon da idanu. Sallallahu alaihi wa sallam ni ma samun hannu, girma ya kare in aka ce kai an zo ƙarshe. Ka zarce kushe, kake da duwa ko yaushe, dan nuna maso baitocin ka nake ko yaushe. A magauta na zo manzan Allah ba ƙarfi guna, sai dai zallar ƙauna, ka yarda ma baiti na, ka yi da nufi na dan su buɗai ni tagwayen nana. Ya mai tsarkin da ya ɗau bayi kuma ya ɗaura ba, ko ban furta ba, an san kamar ka bayi ba. Matsayi ka zarce kowa ba ni na fara faɗi ba, warabba ana lakaila dukkanin bawansa, kuma kai ka cika sa, ka cinye gasa. Gwani na ne ya ci gasa, murna za mu taya sa. Shirka ta yi ƙarfi kafin zuwan nabiyil ala, ba ga bas balle a yi kalla, sai dan Maryam ya yi shela. Ya ce min ba adi zai zo mai kyawu gun kalla, tun hakan ya sa sun firgita neman yadda ka sauka. Suna da sufa suka ɗauka, suka kama tanka. Shu'uni ya yi shu'uni sai ga Ahmad ya sauka. Barka da zuwanka, gado don shirka tarwasa gayyar masu gumaka. Ka ci Saudiya da himmarka, yan sun san da zuwanka. Ka ci Asiya ka ci Afirka, babu kamar ka cikin duniyarka. A ƙasar mu da tumbin giwa ta cika da masoya, ba yara ba manya, ta ko ina kai yaya. Himmarka da himma sai ka yi masu yi ke koya. Tamburan ban girma zan doka da hangai da ka, sarka dan sarkaka, gado don masu gumaka. Ina ma ka yi zuhuri in dinga ganin fuskarka. Kai wayo Allah kyau zai ruda ni, ku sake ni ku daina rike ni, ya abin nema na gani. Inda za ka masoyi na dan Allah ni ma jani. Ya judu mai rauda kuma mai shabbaki, mai kyan da ya zarta na bulki, ya mai jin shirar yan tsaki. Maki kake sa mamaki Ahmadu mai rantsatsan jaki. Warabba ana laka hadi mai jikoki manya, ya mai kumsa da dubanya, abban Zainab da Rukayya. Ilimin Allah kake ba a kure ka ko an koya, ruwa da wuta
Ahmad sun yarda ka wuce allo da takarda kai ka ba da sai gunwada kai ne jagoran bayi siyar da koma dai su yarda lisanin lashi duk mai karba da kai ya karba kai ba a yi ma kwaba aikin da ka banna karba kada shirye na har abada ba zan rushe ba ban abin da zato na bai taba kaddara zan samu ba wanda kai ban san mai mun ba ni so da yakini babba kura da muhalli kai mun ba dan tarin laifi na ba ga ibadallahi masoyi sa mana babban silke bar mu da gauran yake samu tantiki kar mu yi leke raunin mu da rauni nauyin tutar mu duka dauke hasbunallahu biliyan dubu da nufin kare mu kar a bar makiya su taba mu ma kar a bar mu da kanmu ko a bayan ran mu a sa makiyan mu cikin shakkan mu ya azimal qaddar mai daraja a ban fadin ma a tafakkuri sarama ga hannu na kama sanin da kake saka yarda dunkan dinga yaba ma da sharifai ne ya Ahmad bana abin da na nema kai sharifai ya'yan mama igiyar mu ga su muka sama a danga wasu zamani yarda dinga yabo da yaba ma dinga yabo da yaba ma dinga yabo da yaba ma la ilaha illallah Allah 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 la ilaha illallah Allah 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 Jagora